Kana neman sabbin fina-finai na Indiya Hausa amma kuma baka san yadda za a yi ka same su ba. Shin wai menene mafita ma wai? Da yawan mutane suna ta tuntuɓa ta sakin cewa na saki sabbin bidiyo na yadda ake sauke fina-finai Indiya Hausa da dai sauransu. To su dai kuma mutane da yawa tambayoyin da suke min ya bambanta da abin da suke kallo ga bayanin da nake yi akan Vidmate. Abu na farko wato shine idan kana son fina-finai yadda za ka rika samun sabbin fina-finai ka yi min magana ta wannan namba. Amma kuma wannan group ɗin namu kuɗi ne ake biya. Mutanen Najeriya sukan biya 2,500, mutanen kuma Nijar sukan biya wato sefa jaka biyu. Sannan mutanen kasashen waje ma hakan suke biya. Wannan shine cikakken bayanin da nake son in yi muku. Akwai wanda suke min magana amma bayanin da suke min ya sha bamban da abin da nake bayani a nan shine. Wannan tsarin VIP na group wato group ne wanda za mu sanya ka idan ka biya kuɗi, wanda in ka biya kuɗi nan take za mu sanya ka cikin wannan group. Baya ga mun sanya ka cikin wannan group za ka more sama da kusan kwana 30 kana more sabbin fina-finai. Sannan group ɗin idan muka saka ciki akwai fina-finai sama da kusan 10,000 da wani abu, wanda na tabbata maka ba yanda za a yi duk fim inda kake nema a ce ka rasa shi, ba zai taɓa yiwuwa ba. Don haka me kake jira ko kuma me kike jira ƙawata da za ka tsaya kana ɓata lokacinka a Vidmate, wahalar banza kake ta yi. Wani lokaci sai mun jidda girman kai sannan mun tabbatar da cewa muna iya biya abu sannan mu same shi. Me yasa zaka bada kuɗi a baka abinci? Saboda yunwa kake ji sannan kana da buƙatar wannan abincin. Kuma ka san cewa idan ka ɗauke shi ta hanyar da bai kamata ba to tabbas ana iya kama ka. Wannan to shine nake son yi muku bayanin abubuwan da suke faruwa. Kamfani yana tambayar mu kuɗaɗe idan za mu ba shi kuɗi duk wata. Mu kuma ya kamata a ce kun ba mu haɗin kai domin ga waɗanda suke da sha'awar fina-finan Indiya Hausa za ku biya mu kuma sai mu ba ku fina-finai. Wannan ta hakan ne za mu iya tsira da mutuncinmu. Sannan 'yan downloading har yanzu kofar ku a buɗe take. Idan kana son ka rika harkar downloading da dai sauransu to tabbas kofa a buɗe take. Za ka rika samun sabbin fina-finai cikin sauki ba tare da ka wani wahala ba. Don haka za ku iya tuntuɓa ta akan wannan namba domin ku ji yadda tsare-tsaren namu suke na fina-finan Indiya Hausa. Ai na tambaya a makarantar. Me ne ƙarya ba gaira ba dalili? Dan babanki tana nan ne?